Jama'a assalamu alaikum, kuna tare da gidan talabijin na Madubi inda a yau Juma'a 31 ga watan Yulin 2020 wanda ya daidai da 10 ga watan Zulhijjam 1441 daidai da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar musulmin Najeriya sun gudanar da sallar babbar Idi inda a nan haka gidan talabijin ɗinmu ya halarci masallacin kofar fadar masarautar Keffi da ke nan karamar hukumar Keffin jihar Nasarawa. Dimbin al'ummar musulmi ne suka samu halartar sallar a bana duk da annobar cutar korona da ake fama da shi, a inda daukacin mutanen da suka samu shiga cikin masallacin suka sanya takunkumin fuska domin kariya daga cutar korona. Kafin zuwan liman, Malam Ruwanu Muhammad ya tunatar da al'umma akan muhimmancin layya ga waɗanda suke da halin yi. Daga bisani Dr. Saba Ibrahim shi ma ya tunatar da lokacin al'ummar musulmi akan muhimmancin komawa ga Allah. Na samu hira a wurin Allah. Wannan issan da na zo da shi, ina magana da malamai kuma ina magana da shugabanni, tun daga kan masu mulki da waɗanda suke mulkin siyasa. Idan annabi so ɗaya ya taɓa wani ya ce masa cewa ku zo ku rama wannan taɓin kaɗin je lahira da haƙƙin wani a kaina, annabi yana cewa mani kaɗa shibiran, duk wanda ya yanki filin wani haka ƙafa guda tafi haka ɗauwaka hulla, Allah zai nannaɗa masa wannan filin tun daga kan ƙasa na ɗaya har zuwa na 7 zai ɗauke shi ranar alƙiyama. Ina wanda yake cin hektar mutane 100 yaya zai yi da shi a lahira ya jama'a? Zuwan sarkin Keffi Dr. Shauyacin da ya musa na uku ke da wuya, Liman Muhammad Salisu ya shigo ya jagoranci sallar idin. Bayan kammala sallar, liman ya gabatar da hudubar bayan sallah, daga bisani ya yanka ragonsa domin bayar sauran al'ummar musulmi waɗanda za su yi layya yanka nasa raguna. Bayan kammala sallar da hudubar, sarki Shewucin da ya musa na uku ya koma cikin fadarsa tare da tawagarsa. Alhamdulillahi. Mun gode ma Allah da nuna mana wannan rana da wannan lokaci. Mun yi sallar idi lafiya kuma mun sauka lafiya. Kuma da fatan yadda aka yi sallar lafiya ka sauka lafiyan nan kowa zai koma gidan shi lafiya. Wannan cuta da ya zo mana wannan kasa a wannan lokaci Allah ya kawo mana saukin shi. Muna mika sakon gaisuwa da godiya musamman ga mai martaba sarkin Keffi bisa ga irin kokari da gudunmuwa da fadakarwa da jajircewa wurin ganin cewa an zauna lafiya wannan gari, wurin ganin cewa wannan cuta da ya zo an bi duk hanyar da za a bi da matakai da za a bi don jama'a sun samu kariya ga wannan cuta. Ko saboda laluran nan su kiyaye, su sa abun bakin nan su kiyaye komin saboda laluran da ya samu da ba mu samu mun zo makan ba. Shi ne ya samu na fatan alheri, Allah ba mu zaman lafiya, shi ma sarki shehu Allah ka mishi mun saba da lima.